wasu mata suna kama da reza ga sharri halin su ba nasu ba wasansu sun fice kwansu a kirki su ku halin su dole ne da kauna nai da can ganin iya ta kirki da kyan halin da ni baban gani ba mai asali sananta na da kunya ga kyauta irin ta ban sani ba wace ce ku ilmu azda washi ba fa ganin ido na ke fada ba ki haƙuri Hafsa kar ki damu abinda duk ya faru zai wuce wa Hafsa tuwadiya abun kwatance Hafsa tuwadiya tana da kirki Hafsa tuwadiya tana da kyauta Hafsa tuwadiyan da ke da kunya e yar asali da kyan hali da haiwa Hafsa ce Hafsa ce lafiya kalau ba zaki sau ka Allah dan isana annabinka dan Qur'an da kai ka saya sauka dan dutsen Uhud rabunaka dan saman bakwai da kai da kanka dan kasar da kai shimfi danka dan almajirai da ke tawunka dan Ka'aba da yazza muhanaka dan kasar Madina rautaka ga Hafsa nan ilahu katsare ta kasare ta ga Hafsa nan ilahu kasare ta kasare ta ga Hafsa nan ilahu kasare sasare ta ki haƙuri Hafsa kar ki damu abinda duk ya faru zai wuce wa